money, penny. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. KB, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I wallahi malam mijina ne zai min kishiya. Kishiya kuma? Wallahi kishiya wai zai yi. To bukatar ki ta biya amma da shirin. To me ya sharadin malam? Za ta kawo mana kidan kadangare. Kuma yake bukatar karin ruwa. To yanzu malam ina zan same shi? Ba matsala in ba za ki iya ba. Kawo 60,000 za a sa aljini ya kawo aikin ki an gama. To shikenan malam ko ma me in dai bukata ta za ta biya ko nawa ne zan iya baka? Ta ji ka bukatar ki za ta biya. To malam mun gode. Shikenan ki ba hankula kake taka mu aljini ido. Saboda in baka yi ne mu kafa yanzu nan. Abokina faɗa ma wannan labari. Ba su na jin sai ka bana. Wai yarinyar nan Aisha wai na je na ce ina son ta. Dole ita ta ce ba ta so na. Ina jin ka. Ita da wani take so na wai abokina ma take so ni ta ƙi amince Ta ki amince ma ni wallahi kuma tana son abokinka. To yanzu ka san ya zai? ban sani ba. Akwai wani malami a can. Zan raka ka mu je gurin shi. Da mun je bukatar ka ta biya ne. Ka san ne bukatar za ta biya ko Za ta biya me yasa ni ka gani a haka to ni yanzu? ranar biyan bukata rai na ba bakin komai ke ba. Kana gani na kai yanzu na suka fara ce fresh. ranar biyan bukata rai ba bakin komai ke ba. Trap money, penny. This shit got me in my feelings. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside. Me matsalan ku? Malam na rako abokina ne. To mishi kenan kai fa da matsalan ka. Yawa malam wallahi matsalar soyayya ce. Malam budurwa ta ce ina son ta amma ni ba ta so na abokina take so. Abokin ka take so yau ko ta gama sai za ta koma so. Kai za ta koma so. Za ka kawo mana kwado mai mura. Sannan ka je ka siyo a tarugu kofi guda. Ka jajjaga shi a ruwa. Ka tsarki da yin tsawon kwana 3. Haka Allah da aikinka an gama.